Alhaji Atiku, me makasudin tsayawarka takara? Na ɗaya shine rashin haɗin kan ƙasar nan. Shine me? Akwai rashin zaman lafiya. Sai me kuma bayan wannan? Tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya. Kana ganin za ka iya shawo kan matsalar? Ba za ka iya ba kenan. Wayo kaina. Me ya faru sarkin waka? Najeriya tushe na. Ni ma ita ce ƙasa ta. Sai mun ba ta wuta. To me za a ba wa wuta kuma? APC sai mun ba ta wuta. Ba ka tsoron 'yan tsintsiya su je ka? Tsintsiyar nan shara ba ta yi ba. Ni dai ba ruwana. A ƙasar nan sai an sake zama. Me kake nufi kenan? Na amsar maganar Atiku shine zai gyara ƙasa. Shugaba Buhari, kana ganin wannan zai iya mulkin ƙasar nan kuwa? Sai an jima.